Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi a mutanen da ke wannan gida. So insha Allah wannan shine darasinmu na farko a darussanmu na koyar kwamfuta, inda a wannan darussa za mu na kawo muku videos, muna muku bayani da Hausa, sannan muna rubuta muku shi da Turanci da Larabci insha Allah. So da farko dai gashi nan na rubuta shi da Arabiya da kuma Turanci. Idan an ce kwamfuta, computer is an electronic device that can access data, process data, and provide information as output. Ma'ana kwamfuta wata na'ura ce, in an ce electronic wato na'ura ce na wuta, wato ita kwamfuta dama ana jona ta da wutan nepa ne, shine electronic. Daga shi nan device kuma shine na'ura that can access data, ma'ana yana karban umarni, yana karban abun da aka shigar da shi, duk abun da ka shigar shine data. Sannan process data, sannan zai sarrafa wannan abun da aka shigar din, sannan and provide information as output, sai fitar da sakamako, bayyanannen sakamako, ma'ana sakamakon da za a iya gane shi. So ga wani definition kuma nan: a computer is a machine that take information data. Ma'ana kwamfuta wace na'ura ce da take ɗaukan bayanai, wato bayanan da aka shigar, da take karɓan bayanan da aka shigar shine data. Work on it, sai aiki akan bayanan da aka shigar. Process it, sai sarrafa wannan bayanan da aka shigar din. And give back result, sai bayar da sakamako. Sannan anan it help you do tasks like typing, watching videos, playing games, or solving math problem. So ana abun da suke ce it help you do tasks, ma'ana yana taimakon mu wajen yin ayyuka da yawa. Kaɗan daga ciki shine typing, za mu na typing na abu, zai iya kasancewa question paper ne, assignment ne, research ne, ko ma wani irin typing ne. Watching zai iya kasancewa muna ganin video, ko muna ganin audio, ko muna sauraron karatun maluma da dai sauransu. Sannan playing games, za mu iya buga games irin su Mavis Beacon, za mu iya buga GTA, za mu iya buga game na koyan rubutu, game na koyan karatu, games kala-kala. Sannan or solving math problem, sannan zai iya akwai manhajoji, ma'ana softwares ko applications da ake amfani da su wajen yin solving math problem, irin su MATLAB da irin su statistical package for social science, ma'ana SPSS application ne na math wanda zaka na amfani da shi, calculator duka da dai sauransu. So simple part of a computer. So akwai wayannan dangane da computer kenan. Sannan ga bayanin shi a arabiyance, za ku iya karantawa, sannan zan tura muku note din ma duka. So anan akwai processing, akwai input, akwai processing, akwai storage, akwai output. Wayannan abubuwa su suka hada kwamfuta gaba daya. Input yana nufin shigar da bayanai, kamar yadda na faɗa, kamar kuma yadda kuke gani a rubuce nan sun ce input, you give data using things like keyboard or mouse. Ma'ana zaka na shigarwa kwamfuta da bayanai ta hanyar amfani da mouse. Wannan mouse shine linzami wanda ake amfani da shi. Keyboard kuma shine allon rubutu. Mun ga dama kwamfuta ko ka ringa mata rubutu da keyboard, ma'ana allon rubutu kenan, ko kuma ka ringa daddanna shi da keyboard, mouse, which is linzami, shine linzamin rubutu. So akwai kuma processing, masarrafi kenan. Kun gane, kaman abu ne in zaka sa shi a injin nika, idan ka ɗauka wannan abun ka shigar cikin injin nika, shine kayi inputting na shi kenan, ka shigar. Akwai processing, injin nikan nan zai markaɗa shi, zai markaɗa, wannan markaɗawa da yake shine processing. Yana markaɗawa, in zai fitar da shi a gari ne, in zai fitar da shi a mai ne ma, duka da yana sarrafawa, to shine processing. The computer brain CPU work on the data. So kun gani processing, brain, kwakwalwan kwamfuta tana sarrafa wannan datan da aka bata na farko. Sai storage kuma shine fidda sakamako. Storage, it save information. Storage ma'ana yana nufin like adana abu, zai kasance yayi storing nashi a ciki, so shine storage, it save information so you can use it later. Zaka na aiki da kwamfuta, idan ka yi saving nashi zai kasance yana nan a cikin kwamfutanka, sannan zaka iya amfani da shi duk lokacin da ka shiga cikin kwamfutan, zaka gan shi, saboda me, ka riga ka adana shi a storage.
sai output kuma shine it show the results on a screen or print it on paper. So output shine fidda sakamako. Wannan yana nufin input ka shigar da sakamako, processing ka sarrafa, storage ka adana, output ka cire sakamako. So kun gane output shine it show the result, ma'ana sakamakon da ka cire din shine it show the results, yana nuna result din on a screen, zaka na ganin result din a screen ko kuma or print it on paper ko kuma a paper, ma'ana kamar question papers namu dama ai kamun mu yi amfani da shi, kamun a bamu shi a makaranta ana shigar da bayanan ne, ana rubutu. Yanzu kamar ku da kuke Sudan ana rubutu ne, za a yi rubutun question paper din, bayan an yi rubutun shi so za a zo sai rubutun a sarrafa rubutun zai sarrafu, bayan ya sarrafu za a yi saving nashi shine storage, ya yi in pdf ne in ma word document ne dole sai an yi saving nashi kamar ai printing, bayan an yi saving nashi shine ya zo na kan storage. Sai output kuma shine za a cire shi, ma'ana za a cire sakamako ta yadda za a bamu shi printed one ko kuma ta yadda za mu na ganin shi a cikin screen na computer. Wannan shine basic abun da ya kamata mu sani dangane da computer. Fatan kun fahimci abu, sannan zan tura muku wannan note din. Da wannan nake cewa salam, ina godiya sannan ina farin ciki da kuka saurare wannan karatu daga farko har karshe, sannan ina kara godewa Malam Umar Rabiu, coordinator namu na Sudan. Allah saka da alkhairi wajen himma da yasa na ganin cewa a fara wannan karatu. So sannan ina kara godiya a gare ku kuma mutanen da ke wannan group din. Allah saka da alkhairi. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Allah taimaka.